To jama'a, ga wani sabon labari da Rahama Sadau ta bayar game da rayuwarta na kaniwud. Jama'a ku zo ku ji sabon labari. India. So last year na je India na yi film din Bollywood, Nollywood da film din director Hamisha Daryani wanda tina masti wahala. Mun yi sabon film din ta postcards. To Rahama shi ba. Wani moment ne ba za ki iya manta da shi ba. To akwai one moment da ba zan iya manta da shi ba shine moment of transitioning. Because a lokacin da na tsallaka moment of transitioning ma dai ba guda ɗaya ba. Na tsallaka na tafi Nollywood akwai ɗan change da na gani which was good. Akwai kuma another change da na gani da ni transitioning from kaniwud. It's not even transitioning. It's kawai moving to another industry kaɗan yi tapping from their own knowledge and also just diversify. So waɗannan moments and they're a bit pressure career inki. To shiganki kaniwud Nollywood he tun lokacin da kika shiga Nollywood sai aka kaman kin samu wurin zama sosai ba kaman wasu in suka je zaki ga appearances ɗaya biyu haka sai a daina amma ke ana damawa da ke sosai na san sana son saki a film ya kika samu cimma hakan. To gaskiya kamar yadda nace miki ina son sana'ar da nake kuma ina da shige-shige a cikin sana'an nan kowa ya sani duk inda kika shiga sai kin gani so ban cika jira a cewa akwai script bari a kira Rahama ba ina shiga in san in kana da kai babban producer ne ko director in fara abeg I'm here you know because I feel like that's the only way I can grow ba lallai ne su da suke can a ce wai sun san Rahama ba kamar yanda yan arewa suka sani so ko Bollywood din da kike magana shi ma the same abin da nake yi kenan shige nake yi zan tambaye ki shi Bollywood ya kika samu kika tsallaka kika je Bollywood first lokacin da na fara zuwa was 2016 na tafi festival a Hyderabad Ramoji Film Festival ban san kowa ba na je abu na kawai na yawo na dawo sai kuma na zo na koma 2021 so dalilin da na koma 2021 shine na haɗu da wani babban director moving Kuda Hafiz ya maka haɗu kowa in na gaya mishi baya yadda kamar yadda na ce na zo na gama kallon Kuda Hafiz sai na ce wannan film din ya min kyau bari in nemi director because I feel like na san actor kuma na san capacity actor ko da yaushe a action film ake ganin shi for the first time sai na gan shi yayi love story kawai sai na ba ma director credit ina zuwa na nemo shi a cikin Instagram na reaching out to him that was it shikenan yes haka nake da duk wani wanda kika ga connection dina a India ko wani abu tsaban shige ne kawai am kaza this is what I do the last thing da zaka get shine a no then try again to masha Allah amma dai har yanzu kwanan nan ban ga kin je India ba ko wani abu zaki je ko akwai wani shiri da ya kamata masu kallo su sa ido kai daga Rahama daga India ba kwanan nan ba last year na je India. So last year na je India na yi film din Bollywood, Nollywood da film din director Hamisha Daryani wanda tina masti wahala. Mun yi sabon film din ta postcards. To Rahama dai da haka muka kusan zuwa ƙarshen shirin amma kafin mu karkare zan so in ji duk da kaman bakya cikin harkar kaniwud yanzu sosai yanzu ke a ganin ki waɗanne manyan matsaloli suka fi addaban masana'antar kuma yaya za a gyara su. Ina cikin kaniwud sosai yanzu. Har yanzu ina cikin kaniwud sosai. Saboda aikin san mutane za su ga kaman hankalin ya rabu kina Bollywood kina Nollywood so ba kaman da ba da kike 100% kaniwud. Yanzu zan iya cewa akwai 70% kaniwud 30% kira ba sauran industry. So kalubalen da na duk wani dan kaniwud ya san cewa yake fuskanta shine ta yadda za a yi mu ma mu fara competing da other industries a duniya but competing in the sense that mu ma a ci muna yin fina-finai da kowa zai iya kallo a duniya shine one of the major problems da muke da su and kuma ta ya za a yi takalin waɗannan problems din shine by collaborating a lot muna a haɗa hannu sannan a dinga nemo technical expertise da suka sani ne yadda za su mana standard qualitative movies haka mu ma muna tura a duniya yanzu films ɗin da suka fi zama popular a duniya